Assalamu alaikum jama'a. Sunana Yakubu kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Yakubu Data. A yau kuma sabon bidiyon mu zai nuna muku yadda za ku ga duka wani bayananku na layinku na MTN. Duk wani mai amfani da layin MTN yanzu ga dama ta samu. Za ka iya ganin duka wani bayananka da yake layinka na MTN. Ko za ka je swaping ko makamancin haka za ka iya dubawa, ko kafin ma ka je swaping dai za ka iya dubawa ka ga meye ma ainihin sunan da yake kan layinka, me kaza ɗin da yake kan layinka, yaushe ka yi kaza, yaushe waye ka kira shi ƙarshe, nawa ka sa ƙarshe da dai sauransu. To dai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ku gani. Sannan idan wannan shi ne farkon bidiyonka a channel ɗin nan, za mu so a ce ka danna mana subscribe, sannan daga bisani alamar ƙararrawa za ta fito ita ma ka taɓa ta domin ka ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku bidiyoyi makamantan waɗannan. To da farko dai za ka shiga Play Store ne ka yi downloading wani application mai suna My MTN app. Sunan application ɗin My MTN app. Sunan application ɗin ga shi nan My MTN app. Kana searching ɗin shi kun gan shi, ni na riga na yi downloading ɗin shi ga shi nan sun nuno min in yi ainihin open ɗin shi. To wannan shi ne application ɗin. Sunan application ɗin My MTN app. Sannan mun ɗaura muku link ɗin application ɗin a description na wannan bidiyo. Sannan link ɗin nasa ma yana nan a comment na farko na wannan bidiyon. To da farko dai bari mu nemo application ɗin, ga applications ɗin nan. Misali ga shi nan. To da farko idan ka shiga kamar haka, zai nuno maka kamar haka. To da farko idan shigarka na farko kenan cikin application ɗin bayan ka yi downloading ɗinsa, zai nuno maka ka zaɓi ƙasashe a nan. To da zarar ya nuno maka misali ni da yake a Najeriya nake, bari in zaɓi Najeriya. To idan na zaɓi Najeriya kun gani ga shi nan yana searching. To sakamakon yanayi za su ce ga shi nan network zan ce muku amma ya kawo, za su ce ka sa number waya. To misali number wayar ga ta nan bari in sa ta. Wannan ita ce number wayar. Misali bari in sa ta. Wannan ita ce number wayar. Ina ji na sa ta complete, zai searching ne. In yi searching zai tsaya haka. Za su turo ainihin wani abu da ake ce mashi OTP. Password ɗin OTP za su turo min shi yanzu. Sakamakon yanayin network kun ga har yanzu ba su turo ba. To za su turo. Sai mu ɗan jira kaɗan, za su turo wannan abun da ake kira da OTP. To da zarar sun turo shi za mu sa a ƙasan nan, inda suka rubuta. In muka sa a ƙasan nan sai mu danna verify. To mun yi requesting ɗin shi za a turo mana. To mu ɗan jira na mintuna kaɗan. Gaskiya baya minti ɗaya biyu ba su turo wannan OTP ɗin ba. Amma ga shi nan sakamakon yanayin network ga shi har yanzu ba su turo ba. To yanzu za su turo in sha Allahu. Wannan ba shi ba ne. Message za su yi su turo OTP a kan layin. To layin kuma shi ne a kan wayan nan. Ko ba mu sa number daidai ba, number 080666969243. Mun sa number daidai. OTP kawai za mu jira. Bari mu jira shi. Bari su turo OTP man. Yauwa sun turo. Suna turowa kamar WhatsApp kun gan shi. Sun ce mana mun ainihin wannan ɗinsa ba mu sa kafin 197707. Bari mu gwada rubuta 197707. Duk da ma sun ce ya riga ya expire. Sun ce za su ƙara turo wani. Bari mu ƙara, ga wani resend OTP nan. Resend OTP daga sama, daga ƙasa ɓangaren dama kenan. Mun taɓa shi bari za su sake turo mana wani. Yauwa sun turo wani. Kun ga sabon da suka turo nan. Kun ga shi kawai a lokacin ya taho. Shi ne wannan 9166 menene 4 ɗin. Kun ga shi nan bayan sun turo muku OTP ya shiga, cikin nan zai kawo ku.
to da zarar ya kawo ku cikin nan, kun gani good evening Haruna, wato asalin mai sunan layin shi ne Haruna, kun gan shi? Wannan su ne ga wato ainihin dashboard ɗin kan application ɗin bayan ka shiga. To daga sama ɓangaren hagu ga wasu slash guda uku, za ka taɓa wannan slash guda ukun ne, da zarar ka taɓa su ga home, in ka taɓa home zai dawo da kai farko ne irin inda muke wato ainihin wannan platform ɗin da muka fita. To in ka taɓa account history, misali abu na biyu kenan, account history zai kawo maka calls, wato kiraye-kirayen da kai na waya. To za ka zo ka zaɓa daga ranar kaza zuwa kaza kana son ka ga kiraye-kirayen da kai, sannan ga SMS wato message ɗin da ka tura, sannan ga datar da ka sissiya, sannan ga kuma recharge katin da ka sa, ga kuma VSA. Wannan shi ne kun gan su ga su nan call, SMS, data, VSA da kuma recharge. To sannan idan ka sake taɓa wannan slash guda uku da suke ɓangaren dama, saman ɓangaren dama, da zarar ka taɓa su wato ainihin ga traffic plans, wato ainihin kafin dai ma traffic plans ga subscription, amma bari mu yi bayani akan traffic plans. Su ne wato ainihin tsare-tsaren layin MTN, ga MTN Pulse, ga MTN Extra Special. In ka taɓa, da zarar ka taɓa kun ga tick ya fito a kan shi, kawai sai ka taɓa compare, za ka koma tsarin, ga kuma MTN M Pulse, ga Extra Value, ga MTN Talk On, ga su nan dai, ga kuma business, ga MTN Class, ga MTN Biz Plus, ga MTN Yellow Biz Live, menene. To sannan idan muka ƙara taɓawa ga kuma my subscriptions. Da zarar mun taɓa my subscription, there Haruna you don't have any active subscription in your line. Wato ainihin yanzu babu wani data gaba ɗaya a kan layin nan, wato ainihin wannan MTN ɗin. Kun ga abin da suke cewa. Sannan idan muka ƙara dawowa ƙasa ga my profile. To da zarar ka taɓa wannan my profile ɗin, bayan ka taɓa shi, to shi ma ba za su bar ka shiga cikin profile ba, sai sun turo maka one of password, har sun turo, kun gani. To bayan sun turo da kanshi zai yi searching kamar wato ainihin me zan ce muku, kamar yanda za a in an turo ma WhatsApp verification code, in dai yana kan wayar da aka turo ma sannan akai kake buɗe WhatsApp ɗin, za ka ga kawai direct ya riga ya tafi. To shi ma haka zai yi. To kun gani account name Haruna Nura, account activation date kun gani 8 ga watan 9 2020, ga wato ainihin PUK line, ga wato ainihin wayar my device details, wato ainihin bayanan kan waya Infinix sunanta, model Smart 3 Plus S627, sannan ga kuma IMEI wayar, sannan ga zan iya taɓa barin number, sannan zan iya taɓa call barin, misali in ina buƙatar in yi barin ɗin call mutane ba sai kira na ba da makamancinsu. To sannan idan muka taɓa muka ƙara komawa ga add new number, ga roaming, ga switch user, ga kuma lock. To wannan shi ne yanda za ka ga duk wani bayanan ka da yake layin ka wato ainihin na MTN, ba tare da wani ka sha wahala ko ka je ofis ka ce musu don Allah ina son in ga bayanai na, ko ka je gurin wani, ko kawai wannan application ɗin za ka ɗauko mai suna wato ainihin my MTN app. Idan ka ɗauko wannan application ɗin sai ka wato ainihin yi login ɗinsa Najeriya ko wata ƙasar dai da kake, sai ka rubuta number shi, za a turo ma OTP ma in dai akan wayar ne ba akan wata wayar layin yake ba, kawai sa shi za ka yi, za ka bar shi ne zai yi da kanshi automatic, kawai ya wuce ya shigo maka cikin wato ainihin profiles ɗinka. Wannan kun ga shi ne profiles ɗin. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Kada ku manta ku yi subscribing ɗin channel ɗin nan, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, kada makamantan bidiyoyin mu irin waɗannan su wuce ku. Domin shawarwari ko kuma tambayoyi za ku iya tuntuɓar mu a comment section. Mun gode.